Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yau muna tafe da wata tsaraba zuwa ga 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Babu wani ɗan kasuwa, babu wani mai sana'ar hannu face hadafinsu shine ya za a yi su kwaɗance, ya za a yi kullum su rika cin riba ba su rika faɗuwa ba. Dukkan mai sana'a yana so a ce gabas da yamma, kudu da arewa, kwastomomi na ƙaruwa ba raguwa suke ba. Iya tashin hankalin ɗan kasuwa shine a ce ya waye gari kwastoma sun gudu sun bashi, ba shi da wani wanda zai zo ya sai kayansa, ko kuma hakan ya yi ƙaranci. Babu shakka waɗannan matsaloli duk ɗan kasuwa yana cikin farzar gaba da razani game da su. A yau insha Allahu ta'ala muna tafa da babbar tsaraba. Wannan tsarabar wani lakani ne da zai sa kasuwancinka ya haɓaka, da zai sa ka samu customers, da zai sa ka rika samun riba wacce take akan suna da yawa, amma insha Allahu ta'ala za mu gaya muku muhimmansu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da su. Lakani na farko wanda zai sanya albarka a cikin kasuwancinka, kasuwancinka ya zama da ya haɓaka ya je ko'ina, shi ne gaskiya. Gaskiya da amana. Ka zama mai gaskiya da amana a cikin kasuwanci. Dukkan ɗan kasuwar da ba shi da gaskiya, ba shi da amana, babu shakka kasuwancinsa zai rushe. Zan ba ku misali. Ka je ka sai abu a kasuwa, bisa cin amana ta ɗan kasuwa, sai ya baka abu mara kyau akan cewa mai kyau ne, sai ka gano ba mai kyau ba ne, za ka iya zuwa ka maida ka ce baka kuɗinka. Ci gaba ya ko baya ci, ya ci baya. Na biyu, za ka iya zuwa ka sai abu mara kyau a wajen ɗan kasuwa, daga bisani ka gane mara kyau ne, amma kuma bai zama dole ka mayar masa ba, sai dai ba za ka ƙara koma ba gobe. Kaga ya kori kwastomansa bisa rashin amanarsa. Bayan ka gudu, za ka iya faɗakar da wasu suma, ka ba su labarin cutar da ya maka da ha'incin da ya maka. Kaga kenan ya kore ka, ya kuma sa ka zama wani wanda zai rika kore masa kwastoma. A ƙaddara mutum ɗaya ɗan kasuwa ya ha'inta ta wannan fuskar, wannan kaɗai ya ishe shi jidali, ya ishe shi tashin hankali. To yaya kuma aka ce a rana ka cuci mutum biyar, kowanne daga cikin biyar ɗin ba zai sake dawowa ba, sannan zai je rika ɓata maka kasuwancinka. Don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya zamanto yana da amana, yana da gaskiya a cikin kasuwanci. Gaskiya a cikin kasuwanci yana da amfani ta fuskar rike kwastoma, yana da amfani ta fuskar buɗe albarkatun Allah subhanahu wata'ala daga sama. Hadithin Abi Khalid Hakim bin Hizam al-Qurashi radiyallahu anhu, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam mai daraja, wanda ya musulunta bayan fathu Makka. Allah ya masa baiwa da yawa, mutum ne mai yawan kyauta, mai yawan ciyar da miskinai da talakawa da 'yan tabayi. Ya musulunta bayan fathu Makka, ya rayu bayan fathu Makka shekaru 60, kafin fathu Makka shekaru 60. Idan ka haɗa, Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu yana da shekaru 120 a duniya. Allah ya bashi tsawon kwana sosai, yana cikin al-mu'ammarin. Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu yake cewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-bay'an bil khiyar ma lam yatafarraqa. Masu ciniki guda biyu, ma'ana da mai siya da wanda za a siyarwa, suna da zaɓi na su fasa cinikin matuƙar ba su rabu ba. Ka sallama mini, na baka kuɗi, amma kuma ba mu rabu ba, muna waje guda, to daidai lokacin ina da damar ce kai na fasa, ba ni kuɗi na. Shi ma mai kayan yana iya cewa na fasa cinikin, karɓi kuɗinka ba ni kadarata. Wannan shine ma'anar bil khiyari malam ya tafarraka. Kafin su rabu kenan, in sun rabu babu wannan damar ka dawo ka ce ka fasa, sai idan an sanya wato khiyaru shart, an sanya sharaɗi akan cewar idan na koda bayan mun rabu ne, in na fasa zan iya zuwa in karɓe kayana ko in karɓe kuɗina. In ya ce ya yadda, to shi kenan, wannan babu ishkali. Sai kuma abin da suke cewa wato khiyarul fasq, abin nan khiyarul aib, khiyarul tadlis da dai abubuwa. Na siyi kadaraka, sai bayan na je gida sai na tarar akwai cuta a ciki, akwai algus a ciki, an yi alghishu, to ya halatta in dawo in warware cinikin. Ma in ba da wannan ba, babu warware ciniki bayan an rabu. Bayan nan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sadaqa wa bayyana
burika lahuma fi bai'ihima. Idan suka faɗi gaskiya suka bayyana abin da yake gaskiya a fili, ba in ma da aibu suka fito kowa ya nuna aibin kadararsa, in mutum zai siya ya siya a haka, ka faɗa wa mutum gaskiya ga farashinsa ba ha'inci, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to za a sanya musu albarka a ciki. Ya ce wa in katama wa kadhaba, ko fa in kadhaba wa katama, in suka yi ƙarya suka ɓoye wani abu na gaskiya a cikin abin, manzo Allah ce muhiqat barakatu bai'ihima, shikenan za a shafe albarkar kasuwancinsu. Idan Allah ya sanya ba albarka a kasuwanci, yana ɗaya daga cikin lawazimul baraka, wato abubuwan da albarkar da Allah zai sanya maka za su ta jawo maka a koro ma kwastoma dama da yamma, kudu da hagu, a sanya wa abokan cinikayya karɓuwarka da karɓuwar kasuwancinka a cikin zuciyarsu. Don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya zama da gaskiya shine tushe na kasuwancinsa. Abu na biyu shine wato yarda da riba 'yar kaɗan. Yarda da riba 'yar kaɗan. Ya tabbata cewa Abdurrahmanu ibn Aufin, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya je Madina, ya je a matalauci. Lokacin da ya je a matalauci ya fara kasuwanci. Ɗan ƙanƙanan lokaci sai ya kuɗance, sai aka ce da shi kaifa asbahta ghaniyan, ta ya aka ka zama mai kuɗi haka lokaci ƙanƙane? Ya ce kuntu idza utitu aqalla ar-ribhi radituhu fa barakallahu li, na kasance in an bani riba 'yar kaɗan ma karɓa nake in yadda, shi kuma Allah sai ya sanya mana albarka a ciki. A wata ruwayar ya ce ar-ridha bi aqalli ribh, yarda da riba 'yar kaɗan ita ta janyo na kuɗanci. Wannan shi suke kira da suna kanzul bayya ko kanzul tijara, taska ce ta kasuwanci. Duk wanda aka bashi wannan ilimin da wannan baiwar da wannan haƙurin na yarda da riba 'yar kaɗan, kamar an buɗe masa taska ta riba da albarkar kasuwanci. Da haka ina 'yan kasuwa, duk mutumin da yake so ya ga kwastoma sun zo, mutane su baibaye shi, kasuwancinsa ya shahara, to ya tabbatar yana yarda da riba 'yar kaɗan. Wannan arhar da kake da haƙura da riba 'yar kaɗan ita ce za ta sa Allah ya sawa mutane karɓuwarka a zuciyarsu. Sannan za a riƙa ba da labari, ku je wajen wani kaza yake siyarwa, baya ƙara kuɗi, kayansa ba shi su da tsada, sai ka ga an zo an cika ana ta maka layi. Wannan layi da za a riƙa, wani zai zo wucewa, ɗabi'ar mutane ce idan an ga mutane suna cincirundo a kai, to kowa ma sai ji ya fi so ya je, to sai ka ga dandanan ka zama abin da ba a taɓa tunani ba. Amma duk ɗan kasuwar da ya sanya masifa a ransa, ya sanya masifa, tsadar bala'i da cutar mutane, babu shakka ko da ya samu kuɗi a farko-farko, to zuwa ɗan ƙanƙanan lokaci kasuwancinsa zai karye, babu inda kasuwancinsa zai ce. Don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya rika yadda da riba 'yar kaɗan. Babu wani laƙani da za a gaya maka na maganin kasuwa sama da wannan abubuwa guda biyu, tsayawa kan gaskiya da amana, sai kuma yarda da riba 'yar kaɗan. Abu na uku shine ka zamanto kana kyautata wannan sana'a. Kana kyautata wannan sana'a. Idan ka kyautata, ka yi abin mai kyau, ka tsara shi, abin da suke cewa strategy da turanci, abin da zai attractive, zai calling attention na customers, mutane za su zo, to babu shakka wannan yana cikin manyan dalilai da suke sawa a siyi kayanka. Ka yi ƙoƙari ka kyautata sana'arka, gabas da yamma, kudu da arewa, za ka ga kwastoma suna cincirundo a kanka irin yadda tsuntsaye suke cincirundo a kan ruwa lokacin da ake tsananin zafin rana. Ina baka shawara ɗan uwa, ɗan kasuwa, ka jarraba waɗannan shawarwarin, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za ka ga albarkatun da baka taɓa gani ba a tarihin kasuwancinka. Za ka ga zama abin kwatance a tsakankanin 'yan kasuwa. Yana ɗaya daga cikin kyautata sana'a shine fitowa da wuri. Bayan ka yi abu mai kyau, to yana daga cikin jinsin kyautata sana'ar ka rika fitowa akan lokaci. Babbar musibar da take damun da yawa daga cikin 'yan kasuwar mu na Hausawa, rashin bawa lokacin kasuwanci muhimmanci. Kai ne ba za ka fito ba sai 10 ko 11, wani ba sai karfe 1. Abin da ake so in san samu ne ana yin sallar asuba, gari yana ɗan sha, kana kasuwarka. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawarin sanya albarka a cikin duk abin da aka yi sammako. Kamar da ya zo cikin hadithi ingantacce manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin hadithin Abi Hurairah a cikin
a jami'ut tirmidhi manzo sallallahu alaihi wasallam yace man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata allahi ghaliya ala inna sil'ata allahi aljanna. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa burika li ummati fi bukuriha, an sanya albarka ga al'ummata a cikin abin da take sammako. Matukar zaka rika sammako a kasuwancinka, cikin duk abin da kake nema, ubangiji zai sanya albarka a ciki, ko da ilimi ne. Wancan hadisi na man khafa adlaj, wanda ya ji tsoro zai yi tafiyar dare. Me ake nufi da hadisin? Mutum ne zai yi tafiya, yana jin tsoron wato makara a hanya, to zai tashi ya yi tafiyar dare ne. Galibi tafiyar dare tana da albarka. Za ka tarar duk wani gosulo da hanya babu, dukkan wasu shawahil da wasu masarif da za su iya juyar da hankalinka daga kan tafiyar sun riga sun kau. Da daddare kowa ya ɗauke ƙafa, ba gosulo, ba wani kallace-kallace, za ka yi tafiya cikin nutsuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ku ya tafiyar dare balagal manzil, zai isa gida akan lokaci. Annabi yana buga misali da wannan ne akan aljanna. Shi yasa ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya ala inna sil'atallahi aljanna. Ku saurara, kadarar Allah mai tsada ce, kadarar Allah ita ce aljanna. Ma'ana wanda yake tsoron matsalolin da za su hana shi shiga aljanna, to zai dage da kiyamun laili ne, domin kamar tafiyar dare ce. Duk wanda ya tafiyar dare zai kai ka gida, ma'ana duk wanda ya kiyamun laili zai kai ga aljanna. In ɗan kasuwa ya yi tafiyar dare don kasuwancinsa, don samun wata kadara akan kari, to mu sani kadarar Allah mai tsada ce, kadarar Allah ba komai bane aljanna ce. Shi ya fi cancantar a naɗe tafiyar a yi sammako domin a samu. Shi ya fi cancantar a yi tafiyar dare domin samu, wato ita ce aljanna, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana game da ɗaya daga cikin sababba waɗanda suke kafa kasuwancin ɗan adam shine yawaita addu'a. Mutum ya roƙi Allah a cikin sujjada akan Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa kasuwancinsa albarka. Babu shakka ubangiji zai haɓaka masa kasuwancinsa, domin addu'a Allah subhanahu wata'ala yana amsarta. Babu abin da zai baka nasara a rayuwa irin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu. Nagode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala a yau muna tafe da wata tsaraba zuwa ga 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Babu wani ɗan kasuwa, babu wani mai sana'ar hannu face hadafinsu shine ya za a yi su kwaɗance, ya za a yi kullum su rika cin riba ba su rika faɗuwa ba. Dukkan mai sana'a yana so a ce gabas da yamma, kudu da arewa, kwastomomi na ƙaruwa ba raguwa suke ba. Iya tashin hankalin ɗan kasuwa shine a ce ya waye gari kwastoma sun gudu sun bashi, ba shi da wani wanda zai zo ya sai kayansa, ko kuma hakan ya yi ƙaranci. Babu shakka waɗannan matsaloli duk ɗan kasuwa yana cikin farzar gaba da razani game da su. A yau insha Allah ta'ala muna tafa da babbar tsaraba. Wannan tsarabar wani lakani ne da zai sa kasuwancinka ya haɓaka, da zai sa ka samu customers, da zai sa ka rika samun riba wacce take akan suna da yawa, amma insha Allah ta'ala za mu gaya muku muhimmansu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da su. Lakani na farko wanda zai sanya albarka a cikin kasuwancinka, kasuwancinka ya zama da ya haɓaka ya je ko'ina, shi ne gaskiya. Gaskiya da amana. Ka zama mai gaskiya da amana a cikin kasuwanci. Dukkan ɗan kasuwar da ba shi da gaskiya, ba shi da amana, babu shakka kasuwancinsa zai rushe. Zan ba ku misali. Ka je ka sai abu a kasuwa, bisa cin amana ta ɗan kasuwa, sai baka abu mara kyau akan cewa mai kyau ne, sai ka gano ba mai kyau ba ne, za ka iya zuwa ka maida ka ce baka kuɗinka. Ci gaba ya ko baya ci ya ci baya. Na biyu, za ka iya zuwa ka sai abu mara kyau a wajen ɗan kasuwa, daga bisani ka gane mara kyau ne, amma kuma bai zama dole ka mayar masa ba, sai dai ba za ka ƙara koma ba gobe. Kaga ya kori kwastomansa bisa rashin amanarsa. Bayan ka gudu, za ka iya faɗakar da wasu suma, ka ba su labarin cutar da ya maka da ha'incin da ya maka. Kaga kenan ya kore ka, ya kuma sa ka zama wani wanda zai rika kore masa kwastoma. A ƙaddara mutum ɗaya ɗan kasuwa ya ha'inta ta wannan fuskar, wannan kaɗai ya ishe shi jidali, ya ishe shi tashin hankali. To yaya kuma aka ce a rana ka cuci mutum 5,
kowanne daga cikin biyar ɗin ba zai sake dawowa ba, sannan zai je rika ɓata maka kasuwancinka. Don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya zamanto yana da amana, yana da gaskiya a cikin kasuwanci. Gaskiya a cikin kasuwanci yana da amfani ta fuskar rike kwastoma, yana da amfani ta fuskar buɗe albarkatun Allah subhanahu wata'ala daga sama. Hadithin Abi Khalid Hakim bin Hizam al-Qurashi radiyallahu anhu, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam mai daraja, wanda ya musulunta bayan fathu Makka. Allah ya masa baiwa da yawa, mutum ne mai yawan kyauta, mai yawan ciyar da miskinai da talakawa da 'yan tabayi. Ya musulunta bayan fathu Makka, ya rayu bayan fathu Makka shekaru 60, kafin fathu Makka shekaru 60. Idan ka haɗa, Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu yana da shekaru 120 a duniya. Allah ya bashi tsawon kwana sosai, yana cikin al-mu'ammarin. Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu yake cewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-bay'an bil khiyar ma lam yatafarraqa. Masu ciniki guda biyu, ma'ana da mai siya da wanda za a siyarwa, suna da zaɓi na su fasa cinikin matuƙar ba su rabu ba. Ka sallama mini, na baka kuɗi, amma kuma ba mu rabu ba, muna waje guda, to daidai lokacin ina da damar ce kai na fasa, ba ni kuɗi na. Shi ma mai kayan yana iya cewa na fasa cinikin, karɓi kuɗinka ba ni kadarata. Wannan shine ma'anar bil khiyari malam ya tafarraqa. Kafin su rabu kenan, in sun rabu babu wannan damar ka dawo ka ce ka fasa, sai idan an sanya wato khiyaru shart, an sanya sharaɗi akan cewar idan na koda bayan mun rabu ne, in na fasa zan iya zuwa in karɓe kayana ko in karɓe kuɗina. In ya ce ya yadda, to shi kenan, wannan babu ishkali. Sai kuma abin da suke cewa wato khiyarul fasq, abin nan khiyarul aib, khiyarul tadlis da dai abubuwa. Na siyi kadaraka, sai bayan na je gida sai na tarar akwai cuta a ciki, akwai algus a ciki, an yi alghishu, to ya halatta in dawo in warware cinikin. Ma in ba da wannan ba, babu warware ciniki bayan an rabu. Bayan nan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan suka faɗi gaskiya, suka bayyana abin da yake gaskiya a fili, ba in ma da aibu suka fito, kowa ya nuna aibin kadararsa, in mutum zai siya ya siya a haka. Ka faɗa wa mutum gaskiya ga farashinsa, ba ha'inci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to za a sanya musu albarka a ciki. Ya ce wa in katama wa kadhaba, ko fa in katama kadhaba wa katama, in suka yi ƙarya suka ɓoye wani abu na gaskiya a cikin abin, manzo Allah ce muhiqat barakatu bai'ihima. Shikenan za a shafe albarkar kasuwancinsu. Idan Allah ya sanya ba albarka a kasuwanci, yana ɗaya daga cikin lawazimul baraka, wato abubuwan da albarkar da Allah zai sanya maka za su ta jawo maka, a koro ma kwastoma dama da yamma, kudu da hagu, a sanya wa abokan cinikayya karɓuwarka da karɓuwar kasuwancinka a cikin zuciyarsu. Don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya zama da gaskiya shine tushe na kasuwancinsa. Abu na biyu shine wato yarda da riba 'yar kaɗan. Yarda da riba 'yar kaɗan. Ya tabbata cewa Abdurrahmanu ibn Aufin, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya je Madina, ya je a matalauci. Lokacin da ya je a matalauci ya fara kasuwanci. Ɗan ƙanƙanan lokaci sai ya kuɗance, sai aka ce da shi kaifa asbahta ghaniyan, ta ya aka ka zama mai kuɗi haka lokaci ƙanƙane? Ya ce kuntu idza utitu aqalla ar-ribhi radituhu fa barakallahu li. Na kasance in an bani riba 'yar kaɗan ma karɓa nake in yadda, shi kuma Allah sai ya sanya mana albarka a ciki. A wata ruwayar ya ce ar-ridha bi aqalli ribh, yarda da riba 'yar kaɗan ita ta janyo na kuɗanci. Wannan shi suke kira da suna kanzul bayya ko kanzul tijara, taska ce ta kasuwanci. Duk wanda aka bashi wannan ilimin da wannan baiwar da wannan haƙurin na yarda da riba 'yar kaɗan, kamar an buɗe masa taska ta riba da albarkar kasuwanci. Da haka ina 'yan kasuwa, duk mutumin da yake so ya ga kwastoma sun zo, mutane su baibaye shi, kasuwancin sai shahara, to ya tabbatar yana yarda da riba 'yar kaɗan. Wannan arhar da kake da haƙura da riba 'yar kaɗan, ita ce za ta sa Allah ya sawa mutane karɓuwarka a zuciyarsu. Sannan za a riƙa ba da labari, ku je wajen wani kaza yake siyarwa,
baya ƙara kuɗi, kayansa ba shi su da tsada, sai ka ga an zo an cika ana ta maka layi. Wannan layi da za a rikai, wani zai zo wucewa, ɗabi'ar mutane ce idan an ga mutane suna cincirundo a kai to kowa ma sai ji ya fi so ya je, to sai ka ga dandanan ka zama abin da ba a taɓa tunani ba. Amma duk ɗan kasuwar da ya sanya masifa a ransa, ya sanya masifa, tsadar bala'i da cutar mutane, babu shakka ko da ya samu kuɗi a farko-farko to zuwa ɗan ƙanƙanan lokaci kasuwancinsa zai karye, babu inda kasuwancinsa zai ce. Don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya rika yadda da riba yar kaɗan. Babu wani laƙani da za a gaya maka na maganin kasuwa sama da wannan abubuwa guda biyu, tsayawa kan gaskiya da amana, sai kuma yarda da riba yar kaɗan. Abu na uku shine ka zamanto kana kyautata wannan sana'a. Kana kyautata wannan sana'a. Idan ka kyautata, ka yi abin mai kyau, ka tsara shi, abin da suke cewa strategy da turanci, abin da zai attractive, zai calling attention na customers, mutane za su zo, to babu shakka wannan yana cikin manyan dalilai da suke sawa a siyi kayanka. Ka yi ƙoƙari ka kyautata sana'arka, gabas da yamma, kudu da arewa, za ka ga kwastoma suna cincirundo a kanka irin yadda tsuntsaye suke cincirundo a kan ruwa lokacin da ake tsananin zafin rana. Ina baka shawara ɗan uwa, ɗan kasuwa, ka jarraba waɗannan shawarwarin, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za ka ga albarkatun da baka taɓa gani ba a tarihin kasuwancinka. Za ka ga zama abin kwatance a tsakankanin 'yan kasuwa. Yana ɗaya daga cikin kyautata sana'a shine fitowa da wuri. Bayan ka yi abu mai kyau, to yana daga cikin jinsin kyautata sana'ar ka rika fitowa akan lokaci. Babbar musibar da take damun da yawa daga cikin 'yan kasuwar mu na Hausawa, rashin bawa lokacin kasuwanci muhimmanci. Kai ne ba za ka fito ba sai 10 ko 11, wani ba sai karfe 1. Abin da ake so in san samu ne ana yin sallar asuba, gari yana ɗan sha, kana kasuwarka. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawarin sanya albarka a cikin duk abin da aka yi sammako. Kamar da ya zo cikin hadithi ingantacce manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin hadithin Abi Hurairah a cikin Jami'ut Tirmidhi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa burika li ummati fi bukuriha, an sanya albarka ga al'ummata a cikin abin da take sammako. Matukar zaka rika sammako a kasuwancinka, cikin duk abin da kake nema, ubangiji zai sanya albarka a ciki, ko da ilimi ne. Wancan hadisi na man khafa adlaj, wanda ya ji tsoro zai yi tafiyar dare. Me ake nufi da hadisin? Mutum ne zai yi tafiya, yana jin tsoron wato makara a hanya, to zai tashi ya yi tafiyar dare ne. Galibi tafiyar dare tana da albarka. Za ka tarar duk wani gosulo da hanya babu, dukkan wasu shawahil da wasu masarif da za su iya juyar da hankalinka daga kan tafiyar sun riga sun kau. Da daddare kowa ya ɗauke ƙafa, ba gosulo, ba wani kallace-kallace, za ka yi tafiya cikin nutsuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ku ya tafiyar dare balagal manzil, zai isa gida akan lokaci. Annabi yana buga misali da wannan ne akan aljanna. Shi yasa ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ku saurara, kadarar Allah mai tsada ce, kadarar Allah ita ce aljanna. Ma'ana wanda yake tsoron matsalolin da za su hana shi shiga aljanna, to zai dage da kiyamul laili ne, domin kamar tafiyar dare ce. Dukkan wanda ya tafiyar dare zai kai ka gida, ma'ana duk wanda ya kiyamul laili zai kai ga aljanna. In ɗan kasuwa ya yi tafiyar dare don kasuwancinsa, don samun wata kadara akan kari, to mu sani kadarar Allah mai tsada ce, kadarar Allah ba komai bane, aljanna ce. Shi ya fi cancantar a naɗe tafiyar, a yi sammako domin a samu. Shi ya fi cancantar a yi tafiyar dare domin samu, wato ita ce aljanna, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana game da. Yana ɗaya daga cikin sababba waɗanda suke kafa kasuwancin ɗan adam shine yawaita addu'a. Mutum ya roƙi Allah a cikin sujjada akan Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa kasuwancinsa albarka. Babu shakka Ubangiji zai haɓaka masa kasuwancinsa, domin addu'a Allah subhanahu wata'ala yana amsarta. Babu abin da zai baka nasara a rayuwa irin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala a yau muna tafe da wata tsaraba zuwa ga 'yan kasuwa
da masu sana'ar hannu. Babu wani ɗan kasuwa, babu wani mai sana'ar hannu face hadafinsu shine ya za a yi su kwaɗance, ya za a yi kullum su rika cin riba ba su rika faɗuwa ba. Dukkan mai sana'a yana so a ce gabas da yamma, kudu da arewa, kwastomomi na ƙaruwa ba raguwa suke ba. Iya tashin hankalin ɗan kasuwa shine a ce ya waye gari kwastoma sun gudu sun bashi, ba shi da wani wanda zai zo ya sai kayansa, ko kuma hakan ya yi ƙaranci. Babu shakka waɗannan matsaloli duk ɗan kasuwa yana cikin farzar gaba da razani game da su. A yau insha Allah ta'ala muna tafa da babbar tsaraba. Wannan tsarabar wani lakani ne da zai sa kasuwancinka ya haɓaka, da zai sa ka samu customers, da zai sa ka rika samun riba wacce take abubuwan suna da yawa, amma insha Allah ta'ala za mu gaya muku muhimmansu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da su. Lakani na farko wanda zai sanya albarka a cikin kasuwancinka, kasuwancinka ya zama da ya haɓaka ya je ko'ina, shi ne gaskiya. Gaskiya da amana. Ka zama mai gaskiya da amana a cikin kasuwanci. Dukkan ɗan kasuwar da ba shi da gaskiya, ba shi da amana, babu shakka kasuwancinsa zai rushe. Zan ba ku misali. Ka je ka sai abu a kasuwa, bisa cin amana ta ɗan kasuwa sai baka abu mara kyau akan cewa mai kyau ne, sai ka gano ba mai kyau ba ne, za ka iya zuwa ka maida ka ce baka kuɗinka. Ci gaba ya ko baya ci ya ci baya. Na biyu, za ka iya zuwa ka sai abu mara kyau a wajen ɗan kasuwa, daga bisani ka gane mara kyau ne, amma kuma bai zama dole ka mayar masa ba, sai dai ba za ka ƙara koma ba gobe. Kaga ya kori kwastomansa bisa rashin amanarsa. Bayan ka gudu, za ka iya faɗakar da wasu suma ka ba su labarin cutar da ya maka da ha'incin da ya maka. Kaga kenan ya kore ka, ya kuma sa ka zama wani wanda zai rika kore masa kwastoma. A ƙaddara mutum ɗaya ɗan kasuwa ya ha'inta ta wannan fuskar, wannan kaɗai ya ishe shi jidali, ya ishe shi tashin hankali. To yaya kuma aka ce a rana ka cuci mutum 5, kowanne daga cikin 5 ɗin ba zai sake dawowa ba, sannan zai je rika ɓata maka kasuwancinka. Don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya zamanto yana da amana, yana da gaskiya a cikin kasuwanci. Gaskiya a cikin kasuwanci yana da amfani ta fuskar rike kwastoma, yana da amfani ta fuskar buɗe albarkatun Allah subhanahu wata'ala daga sama. Hadithin Abi Khalid Hakim bin Hizam al-Qurashi radiyallahu anhu, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam mai daraja, wanda ya musulunta bayan fathu Makka. Allah ya masa baiwa da yawa, mutum ne mai yawan kyauta, mai yawan ciyar da miskinai da talakawa da 'yan tabayi. Ya musulunta bayan fathu Makka, ya rayu bayan fathu Makka shekaru 60, kafin fathu Makka shekaru 60. Idan ka haɗa, Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu yana da shekaru 120 a duniya. Allah ya bashi tsawon kwana sosai, yana cikin al-mu'ammarin. Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu yake cewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-bay'an bil khiyar ma lam yatafarraqa. Masu ciniki guda biyu, ma'ana da mai siya da wanda za a siyarwa, suna da zaɓi na su fasa cinikin matuƙar ba su rabu ba. Ka sallama mini na baka kuɗi, amma kuma ba mu rabu ba, muna waje guda, to daidai lokacin ina da damar ce kai na fasa ba ni kuɗi na. Shi ma mai kayan yana iya cewa na fasa cinikin, karɓi kuɗinka ba ni kadarata. Wannan shine ma'anar bil khiyari malam ya tafarraqa. Kafin su rabu kenan, in sun rabu babu wannan damar ka dawo ka ce ka fasa, sai idan an sanya wato khiyaru shart, an sanya sharaɗi akan cewar idan na koda bayan mun rabu ne, in na fasa zan iya zuwa in karɓe kayana ko in karɓe kuɗina. In ya ce ya yadda, to shi kenan, wannan babu ishkali. Sai kuma abin da suke cewa wato khiyarul fasq, abin nan khiyarul aib, khiyarul tadlis da dai abubuwa. Na siyi kadaraka, sai bayan na je gida sai na tarar akwai cuta a ciki, akwai algus a ciki, an yi alghishu, to ya halatta in dawo in warware cinikin. Ma in ba da wannan ba, babu warware ciniki bayan an rabu. Bayan nan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan suka faɗi gaskiya
suka bayyana abin da yake gaskiya a fili ba in ma da aibu suka fito kowa ya nuna aibin kadararsa in mutum zai siya ya siya a haka ka faɗa wa mutum gaskiya ga farashinsa ba ha'inci manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to za a sanya musu albarka a ciki ya ce wa in katama wa kadaba ko fa in kadaba wa katama in suka yi ƙarya suka ɓoye wani abu na gaskiya a cikin abin manzo Allah ce muhiqat barakatu bai'ihima shikenan za a shafe albarkar kasuwancinsu idan Allah ya sanya ba albarka a kasuwanci yana ɗaya daga cikin lawazimul baraka wato abubuwan da albarkar da Allah zai sanya maka za su ta jawo maka a koro ma kwastoma dama da yamma kudu da hagu a sanya wa abokan cinikayya karɓuwarka da karɓuwar kasuwancinka a cikin zuciyarsu don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya zama da gaskiya shine tushe na kasuwancinsa. Abu na biyu shine wato yarda da riba 'yar kaɗan. Yarda da riba 'yar kaɗan. Ya tabbata cewa Abdurrahmanu ibn Aufin sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Madina ya je a matalauci. Lokacin da ya je a matalauci ya fara kasuwanci. Ɗan ƙanƙanan lokaci sai ya kuɗance. Sai aka ce da shi kaifa asbahta ghaniyan ta ya akai ka zama mai kuɗi haka lokaci kankane yace kuntu idza utitu aqalla ar-ribhi radituhu fabarakallahu li na kasance in an bani riba yar kaɗan ma karɓa nake in yadda shi kuma Allah sai ya sanya mana albarka a ciki a wata ruwaya yace ar-ridha bi aqalli ar-ribh yarda da riba yar kaɗan ita ta janyo na kuɗanci wannan shi suke kira da suna kanzul bayya ko kanzul tijara taska ce ta kasuwanci duk wanda aka bashi wannan ilimin da wannan baiwar da wannan haƙurin na yarda da riba yar kaɗan kamar an buɗe masa taska ta riba da albarkar kasuwanci da haka ina 'yan kasuwa duk mutumin da yake so ya ga kwastoma sun zo mutane su baibaye shi kasuwancinsa ya shahara to ya tabbatar yana yarda da riba yar kaɗan wannan arhar da kake da haƙura da riba yar kaɗan ita ce za ta sa Allah ya sawa mutane karɓuwarka a zuciyarsu sannan za a riƙa ba da labari ku je wajen wani kaza yake siyarwa baya ƙara kuɗi kayansa ba shi su da tsada sai ka ga an zo an cika ana ta maka layi wannan layi da za a riƙa wani zai zo wucewa ɗabi'ar mutane ce idan an ga mutane suna cincirundo a kai to kowa ma sai ji ya fi so ya je to sai ka ga dandanan ka zama abin da ba a taɓa tunani ba amma duk ɗan kasuwar da ya sanya masifa a ransa ya sanya masifa tsadar bala'i da cutar mutane babu shakka ko da ya samu kuɗi a farko-farko to zuwa ɗan ƙanƙanan lokaci kasuwancinsa zai karye babu inda kasuwancinsa zai ce don haka wajibi ne ɗan kasuwa ya rika yadda da riba yar kaɗan babu wani lakani da za a gaya maka na maganin kasuwa sama da wannan abubuwa guda biyu tsayawa kan gaskiya da amana sai kuma yarda da riba yar kaɗan. Abu na uku shine ka zamanto kana kyautata wannan sana'a idan ka kyautata kai abin mai kyau ka tsara shi abin da suke cewa strategy da turanci abin da zai attractive zai calling attention na customers mutane za su zo to babu shakka wannan yana cikin manyan dalilai da suke sawa a siyi kayanka ka yi ƙoƙari ka kyautata sana'arka gabas da yamma kudu da arewa za ka ga kwastoma suna cincirundo a kanka irin yadda tsuntsaye suke cincirundo a kan ruwa lokacin da ake tsananin zafin rana ina baka shawara ɗan uwa ɗan kasuwa ka jarraba waɗannan shawarwarin da taimakon Allah subhanahu wata'ala za ka ga albarkatun da baka taɓa gani ba a tarihin kasuwancinka za ka ga zama abin kwatance a tsakankanin 'yan kasuwa yana ɗaya daga cikin kyautata sana'a shine fitowa da wuri bayan kayi abu mai kyau to yana daga cikin jinsin kyautata sana'ar ka rika fitowa akan lokaci babbar musibar da take damun da yawa daga cikin 'yan kasuwar mu na Hausawa rashin bawa lokacin kasuwanci muhimmanci kai ne ba za ka fito ba sai 10 ko 11 wani ba sai karfe 1 abinda ake so in san samu ne ana yin sallar asuba gari yana dan sha kana kasuwarka domin ubangiji subhanahu wataala yayi alƙawarin sanya albarka a cikin duk abin da aka yi sammako kamar da yazo cikin hadisi ingantacce manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abi Hurairah a cikin
a jami'ut tirmidhi manzo sallallahu alaihi wasallam yace man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata allahi ghaliya ala inna sil'ata allahi aljanna. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa burika li ummati fi bukuriha, an sanya albarka ga al'ummata a cikin abin da take sammako. Matukar zaka rika sammako a kasuwancinka, cikin duk abin da kake nema, ubangiji zai sanya albarka a ciki, ko da ilimi ne. Wancan hadisi na man khafa adlaj, wanda ya ji tsoro zai yi tafiyar dare. Me ake nufi da hadisin? Mutum ne zai yi tafiya, yana jin tsoron wato makara a hanya, to zai tashi ya yi tafiyar dare ne. Galibi tafiyar dare tana da albarka. Za ka tarar duk wani gosulo da hanya babu, dukkan wasu shawahil da wasu masarif da za su iya juyar da hankalinka daga kan tafiyar sun riga sun kau. Da daddare kowa ya ɗauke ƙafa, ba gosulo, ba wani kallace-kallace, za ka yi tafiya cikin nutsuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ku ya tafiyar dare balagal manzil, zai isa gida akan lokaci. Annabi yana buga misali da wannan ne akan aljanna. Shi yasa ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya ala inna sil'atallahi aljanna. Ku saurara, kadarar Allah mai tsada ce, kadarar Allah ita ce aljanna. Ma'ana wanda yake tsoron matsalolin da za su hana shi shiga aljanna, to zai dage da kiyamun laili ne, domin kamar tafiyar dare ce. Dukkan wanda ya tafiyar dare zai kai ka gida, ma'ana duk wanda ya kiyamun laili zai kai ga aljanna. In ɗan kasuwa ya yi tafiyar dare don kasuwancinsa, don samun wata kadara akan kari, to mu sani kadarar Allah mai tsada ce, kadarar Allah ba komai bane aljanna ce. Shi ya fi cancantar a naɗe tafiyar a yi sammako domin a samu. Shi ya fi cancantar a yi tafiyar dare domin samu, wato ita ce aljanna, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana game da ɗaya daga cikin sababba waɗanda suke kafa kasuwancin ɗan adam shine yawaita addu'a. Mutum ya roƙi Allah a cikin sujjada akan Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa kasuwancinsa albarka. Babu shakka ubangiji zai haɓaka masa kasuwancinsa, domin addu'a Allah subhanahu wata'ala yana amsarta. Babu abin da zai baka nasara a rayuwa irin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.